Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. Wato yau mun kawo muku wani sabon bidiyo ne akan wani website mai matuƙar amfani kuwa wanda za ka samu alkhairi a cikin Allah ya yarda. Wato ainihin da farko in wannan ne shine farkon zuwan ka wannan channel namu. Kai daure ka danna mana alamar subscribe kana ka alamar ƙararrawa da mun sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wannan platform ne wanda muka kawo muku wanda za ku yi rajista. In kuka yi rajista daga baya za ku je kuna irin tax za ka na yi, order kai, order za ka na yi. So mu je cikin bidiyon da yanzu. Ga link namu mu yanzu a cikin WhatsApp group namu sai mu danna mu shiga. Za mu ɗan jira kaɗan da ke website ne kafin nan. Yauwa. Yanzu dai gashi nan yadda za mu yi rajista da wannan website ɗin. Da farko a nan za ka zo ka sa username ɗin da kake so ka yi amfani da shi da farko. So mu kamar yanzu za mu fara sa username ɗin da muke so mu yi amfani da shi. So mun riga mun sa username sai kuma telephone number gashi nan mun sa. Yanzu sai mu danna, za mu jira verification code. Okay, sorry. Za mu cire wannan 0 na farkon number wayanmu sai mu danna. Mu jira verification code ɗin da za su tura mana ta message. Yauwa, gashi har code ɗin ma ya zo 66100. Yauwa. To a nan za mu create na pin kenan. So an za mu sa pin namu. So sai mu ƙara confirming na pin a nan. So ga referral code nan. To sai ka zo nan wajen ka danna register. Da aka sa alamar register wannan. Sorry. Nan. Sai ka taɓa kai register. Za ka ɗan jira kaɗan gashi nan registration successfully. So mun riga mun yi 7. Yanzu za ka zo ka yi sign in. Sai ka zo ka yi sign in gashi nan. Sai mu shiga sign in. Yauwa, login kai, sorry. So da farko dai kamar yadda kuka sani ga bayanai wanda suka bayar. Register and login into get 3000 in virtual currency. You can use virtual currency to place order to earn real currency that can be withdrawal and open the way to live wallet. So wannan application ɗin yana mana bayani ne wanda za mu samu hanyar samun kuɗi ne cikin sauƙi wanda za mu samu kuɗi kimanin naira 3000 a kowace zuwa nan da ɗan wani lokaci ƙalilan. So da farko dai za mu shiga cikin application ɗin direct. Gashi nan za su sun ba mu a nan kun na gani. Za su ba mu experiencing money gashi nan a nan. So sun riga sun ba mu yanzu. Yanzu daga nan za ka zo ka fara. Wannan duka wasu wannan kaga mu muna VIP 0. Za ka iya deposit na wannan platform ɗin. Amma gaskiya ban ba ka shawara ka yi deposit ba. Don gaskiya kowane platform akwai risk a ciki. Don ban ba ku shawara ku je ku sa kuɗinku ba. Kana kuma ba za mu ba ku shawara ku isa kuɗinku ba. So da farko dai mu za mu fara placing na order. Kaga tunda mu 3000 na muke da shi a experiencing money. To mu ga nan VIP 0 ne. A nan kenan. Sorry, a nan za ku gani VIP 0. Nan kuma in za ka iya sa kuɗinka 5000 za ka yi join na VIP 1. Za ka yi order guda 55 a kowace rana. Nan kuma VIP 0 za ka yi order guda 50 kowace rana. Ga kuma percentage ɗin da za ka samu. A kullum in kai order suna ba ka 0.3 a kowane order da kai. So mu yanzu muka buɗe wannan website ɗin za mu fara daga VIP 0 kenan. To sai mu taɓa. Oh, sorry. Yanzu za mu ɗan jira experiencing money kai. Yauwa gashi nan experiencing money namu ya riga sai mu taɓa order. So a kullum dai mu kamar yadda kuke gani a nan za ka ga iya adadin order da za ka na yi a kowace rana. Kana kuma a nan in kai kowace order ɗaya nawa za su baka.
a nan sama kenan commission da aka samu a kowace order. To da farko dai mu za mu zo mu taɓa nan inda kuka ga alamar order grabbing nan wajen za mu taɓa domin mu yi order namu guda ɗaya. So za mu jira yana loading, za mu jira mu ɗan jira shi kaɗan zuwa ya gama, yanzu yana loading. So gashi order successfully. A wannan order kun gani mun samu naira 7.13 a order ɗaya kenan. To kowane order ya danganta da yanayin kuɗin da za su baka. So mu da kai bara mu jira mu yi wasu order da yawa mu ce sai mun gama gaba ɗaya. To za mu tsaya a iya haka. Kun ga wannan order na biyu ma sun ba mu naira 8.24. So za mu ɗan yi back saboda mu ƙarasa muku bayani. Kun ga da ke a order biyu nan har mun samu naira 15 a nan. So mun samu naira 15 sai mu koma baya. Yanzu kuma zan muku bayani ne akan yadda za ka je ka saita account naka wanda za ka yi na withdrawing na wannan kuɗin. Kuma minimum withdrawal nasu I think bai wuce irin 300 ɗin nan ba. So za ka zo nan inda aka sami a nan ƙasa, inda aka sami sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi za ka ɗan jira kaɗan da ke yauwa kun gani. So a nan za ka zo ka ga inda aka sa information nan, inda aka sa information sai ka taɓa shi ka ɗan jira yauwa. To kun gani gashi nan bayanan mu system account namu username da muke da shi my cell phone number gashi nan. So a nan za ka ga inda aka sa my bank card. Ba wai katin bankin ka ake nufi ba. A'a, account details naka za ka riga ka seta. So a nan za mu zo mu seta account details namu. Sunan da yake kan account namu a nan za mu sa Muhammad. So ga sunan da yake kan account namu. Nan kuma sai ka zo ka sa wane banki kake da aiki da shi. Mu gashi nan muna amfani da UBA ne. To sai mu zo mu sa account number. Gashi nan kamar yadda kuke gani. 63.96 yawa ga account namu. Sannan kuma za mu zo mu sa phone number mu gashi nan mun riga mun sa sai mu submit. To kun ga suna mana gargaɗi. Please confirm that your account card information is correct and you cannot modify it after filling it in. So anan suna mana gargaɗi ne akan cewa mu tabbatar bayanan da muka sa na katin mu daidai ne kuma katin nan namu ne. Wato in muka riga muka yi submitting ba za su ƙara ba mu daman gyarawa ba. So gaskiya ya kamata a kula a nan wajen saboda gudun matsala. So sai mu je gaba sai mu zo mu danna submit saboda mun riga mun sa bayanan mu ya riga ya tafi ma daidai. A nan kuma bayan ka riga ka gama seta account naka sannan kuma za ka zo ka seta pin a ciki dai inda muka bari in a cikin information ɗin za ka zo ka seta pin ɗin da za ka na withdrawal da shi. Kamar yadda kuke gani a nan ne za mu zo mu seta pin ɗin da za mu na withdrawal da shi inda aka sa phone password. To sai mu zo mu taɓa shi kamar haka mu ɗan jira. So a nan sun tambaye mu please enter your new password. Gashi nan. Da farko dai za mu fara sa login password ɗin da muka sa. So kamar yadda kuke gani gashi nan mun sa login password. Sai mu zo mu sa na biyu kuma za su sa tambaye mu sa phone password wanda muke password ɗin da muke so mu yi amfani da shi. So gashi nan za mu sa. So dai za mu sa sai mu zo mu yi confirming. Sai mu zo mu danna next. Okay, password ɗin nan ba zai yi ba sorry. Sai mu zo mu ce mun ba da haka za mu yi amfani ba sai mu zo mu sa password ɗin nan. Ya kamata mu sa strong password ɗin. To wato mu ga nan password ɗin da za mu yi amfani da shi. Na withdrawing kenan. So sai mu zo mu danna next. Ya riga ya setu kenan successfully. Yanzu dai gashi nan duka dai a nan za mu kawo muku ƙarshen bidiyon. So za mu ajiye muku referral link a ƙasan wannan bidiyon domin ku samu kuma ku yi da wuri kar a bar ku a baya.
gaskiya wannan website ɗin suna biya sosai. Ya kamata kowa ya samu ya yi amfani da shi. Za mu ajiye muku link na wannan bidiyo a ƙasan description. Sannan kuma za mu ajiye muku WhatsApp number saboda duk mai buƙatan ƙarin bayani zai iya mana magana a kai. Duka duka da yana muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu mai albarka.